taba ba. Ba mako ba wata ba sati ba kwana bane ba. Sannan shi ba yini ba kuma sai an jima ba. Kujerar ka ta bani ya abinda na sani ba zan iya ba. Shehu ya masoyi muradi kai ne ba iyas. Babu mai iya yi wa kansa Allah sai dai in ka hukunta. To rabin na ta roƙo ka sa in cinye kakarata, a wanke matsalata cikin aiki na bauta. Kuka na ramu share wani kafa na san ba zai iya ba. Shehu ya masoyi muradi kai ne ba iyas. Salati kai ta yi ka kuma ka da shiga gansuwai ba. Annabi Muhammadu wanda kauni da shi ne take ta karfa. Alai da sahabu rabba sharifai ban raba ba. Wani yayi duwa sanya ciki ya laba dan kira ba. Shehu ya masoyi muradi kai ne ba iyas. Da fadi ba zuciyar shugaba ya annabi kin fiyayi. Masomin arziki haskuwar haske maganin bulayi. Da faɗi kan yan halaye da dari daga kanikaye. Abinda har yanzu kan wani da umma ba taɓa ba. Shehu ya masoyi muradi kai ne ba iyas. Ya badu shugaban dairar da maza ke kai da kawo. A ɗan karayi zuwa nasu ne kai gamji uban su gawo. Namiji wa ba ka jawo, yan karfe ba ka sawo. Ka kai ni saman mazaje da karfin kama duba in ke so ba. Shehu ya masoyi muradi kai ne ba iyas. Ya malam ɗalibi ni da karfin ka zan fasa ta gayya. Mai wanke matsalar jasadi da karai noma da kwaya. Halinka nake ta koya, a iyaka akwai fawiya. A san ka kawai a debar ka kana ganka bakin saman ba. Shehu ya masoyi muradi kai ne ba iyas. Salamu alaika kausin da shi ne farko kuma ƙarshe. Kausin da ya zo a fili da goya maza ke hasashe. Ya ke jiko da yaushe, hasken da ba zai tasashe. Tunani na yi ko kauni ta yi ta san ka ba ta iya ba. Shehu ya masoyi muradi kai ne ba iyas. Muradi ga nufin dum cikin kaki ka kira ni yanzu. Batu da ke garan ba gaban gaba gaushi fa ba su furzu. Gaban himma da kwazo, karkiwa da masu. Mu zarce masu kullum faɗarsu da kuwai ba ma iya ba. Shehu ya masoyi muradi kai ne ba iyas. Ya bara baban da buri da ya wuce kai baban su fafa. Wallahi da gaske na san ka ba dan shada ba ko atamfa. Amma kiyaye jarfa kama sagun su tofa. Akai ya ba sadana na boye da fili ba sa kuma ba. Ka ji bara ba. Shehu ya masoyi muradi kai ne ba iyas. Soyayyar Shehu ce san maiki na ji batun gurare. Ba mamaki maza a ce bishiya ta bar kirare. Gausi ne mai karare, bakake mai farare. Zagaye har kurayen da shudayen duka bai bari ba. Ya cinye Shehu ya masoyi muradi kai
itace ka sa in yi sami zarce sani koko maraice ka sa in zarce kushensu ɗayan taki ba za yi gama ba. Shehu ya masoyi muradi kai ne bayyas manufa da ya ce gaba da ya sunan kama abin kira ne dole zancen da ba ka yi ciki don ki wannan guba ne saurara ma bata ne aiki kuma hallaka ne to shi ka san bukata ta kai ba burge dan adam ba. Shehu ya masoyi muradi kai ne bayyas bara ba saboda sanda kake yi wa annabi ka kafa saboda dukan asiran ka kai da shi shehu ka daga ya kosi karna ne kuma a tsare ka sa igiyar ka in kankame duya ba zan saki ba. Shehu ya masoyi muradi kai ne bayyas me karewa ta sabo da ba da mutuwa sai a shuta makaman kauni gausin da ke tare sirri na mai mugunta bai kai ka kafa ta kishin san makota don ka kwar gaban abada mu sha taba maki ba. Shehu ya masoyi muradi kai ne bayyas shehu ni dai kaddara ta cikin ka ta jani kure iyawa ban san ya zan yi da ita karatu rubutu gwajin gwadawa na kaune tana ta cewa ne ba na biyawa kasa inda ya kanni na ba kai ne bakar aka ba. Shehu ya masoyi muradi kai ne bayyas haba ga gaskiya sai ya doka watan kiya kyala jaki wannan gamsun fashi ne hakikar Allah dan ma'aiki muradiya muradiya taranki da amsa kiranta na yi dukasa kauni ta ji ta so ko ina ba shehu ya fada ba muradi kai ne bayyas shehu ni daidai masoyin ka shehu ya ka galuba ni dai almajiri ne fakiri ne tafiya da koko barama ina da sako na budan ɗebo amiko cika mun zuciya ta da ku ba da kwaɗan